shida haka abin yake a jamhuriyar Nijar kamar da Chadi. Imam Sale ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin zamu ji yadda take kasancewa a gasar cin kofin kwallon kafa ta duniya da ke gudanarwa a Qatar, amma kafin hakan yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar tukunna, inda mazauna yankin Takanamat na jihar Tawa suke kokawa akan yadda 'yan bindiga ke shiga garuruwan suna tilasta musu biyan zakkar dole. Wannan matsala dai yana daga cikin matsalolin da suka sa gwamnatin kasar ta Nijar daukar matakin kai wata runduna ta musamman a garin domin kwantar da hankalin mazaunansa. A wata ziyara da ministan cikin gida na jamhuriyar Nijar din wato Hamadu Adamu Sule ya kai jihar ta Tawa, ya ziyarci wannan runduna domin ganewa idansa yadda ake tafiyar da aikin. Wakilar mu Cimaila Isufu na daga cikin tawagarsa, ga kuma rahoton da ta aiko mana daga Tawan. Daga sefa jika 100 zuwa sama ne abinda 'yan bindiga ke tilasawa mazauna wannan yanki na jihar Tawa biya a matsayin zakka ko diya kan kadarorinsu, a cewar wani mazaunin garin Takanamat. Wajibi ne ko ma dole mutum ya biya abin da suka yanka masa, don haka duk wanda ya gigi ko kuskuren neman rangwame na gamuwa da hushinsu. Matsalar ta hana su noma saboda tsoron abin da ka iya faruwa. Ko noma ba mu yabin kwarai. Me yasa? Dan saboda waɗanga mutane mai tai suna amshin kayan mutane cikin daji. In an ka aza maka jika 100 misali, in ka ce a rage kashi za a baka. Kamar ya suke aza maka diya ce? Wai suka ce zakata, su suka kira wai zakata. Da kuɗi da minana duk suka tare amsha suka yi. Wani biyu suna zuwa inar du matan kare ɗayan dare. Kowa ya shiga kwana kenan lokacin na kwana ya ziri gare ka. Addabe ka zabura. Kaza. A ce kawo. Kaza. Wallahi to da an karon daga soja, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Mu na ganin abu ya fara dama. Gwamnatin ma da kirkira wannan lamari na kawo soja na Allah shi mai albarka. Yanzu hankalinku ya kwanta? Yanzu kan hankalinmu ya fara kwantawa. Shi ma wannan mazaunin garin na Takanamat cewa gwamnati ta yi kokari sosai da ta sama musu da wannan runduna ta musamman, sai da inda gizo ke sakar shine sun san lunguna da sakunan waɗannan yankuna, sabanin dakarun da ake kawowa baki ne ba su gama sanin yankin ba. In gari daji yayi yawa, su sun sa hanya, zaman tsaro ba su sani hanya ba. Akwai wurin da suka iya zuwa su shiga, wallahi jami'an tsaro su biya su wuce inda ba na'ura gare su ba su ganin su. Yanzu kana ganin zuwa wannan runduna zai taimaka wajen kawo ƙarshen wannan matsala? Insha Allah, wadda runduna da Allah ya kawo, inda akwai waɗanda sun kasan daji, matsala ta kusa kariya. Dan in sun shiga dajin ga dan nan na suke ba su wuce nan ka wadata shi ne lawa ya doka ta kuta ya doka intansa ya doka dan da baki doka da hatsu a adar bukar nan na suke wannan ɗan yanki. Shi kuma wannan magidancin na ganin matsalar ta wuce duk inda ake tunaninta, saboda ba karamin tashin hankali suke ciki ba. Waɗannan mu ba mu da kukan da za mu ci su hakkaje mu don ba mu iyawa. Muna tsoron mu magana ta zama muna matsala. Babu da magana suka san ku ne, akwai abin da suke muku. Akwai. An ce suna muku tadin dare, haka batun yake. Wannan dai to abin da wanda ya cece shi ya ce ni ban ce ni abin ban ce ba ni. Daga bisani dai mazauna yankin sun kira ga shugaban kasa Muhammad Bazoum da ya taimaka masu kan batun abinci, saboda makiyaya sun lalata albarkatun noman su gabaki daya. Cimaila Isufu, BBC Hausa daga Tawa, jamhuriyar Nijar. To Allah shi mana maganin wagga matsaloli da na kasan mu Nijar, insha Allah. Ina muku fata alkhairi.